ko amsa ba. Barka da sallah na sai ba ko ta ba. Mai godiya gun Allah sarki na ya rabba, shine ya gwada mana ya wuce babbar rana. Gaisuwa nake wa mata da maza tare, yan gurbin masoyan auta MG boy ku jere. Da za ku yarje ni gare ku zan zo in tare, Allah ya dani da ku dan shi kun so juna. Barka na sallah ga masoyan duka auta, waƙar ku ce na buga ku ji sautinta. Zane yi murna dukkanin ku in kun takata, ni ma zane yi murna har da rawa da yi tsalle. Asira da ramatuwa Muhammad ta gele get barka da sallah. Abubakar ambara fa barka da sallah. Adam ta gele get barka da sallah. Lawa ta fafi sai bawa ne baraka. Ibrahim na Halima barka da sallah. Abubakar ta gele get ne barka da sallah. Hambali na Rakiya da Amina barka da sallah. Sanusi mazauni kwande ne barka da sallah. Haruna na Maryama Alakwata na barka da sallah. Muhammadu dan Hajiya Alakwata na barka da sallah. Ai Abdul na Salma na barka da sallah. Hamma na Saratu na yi ma barka da sallah. Sani na za ta gudu zango na yi ma barka da sallah. Suleiman Angon Wafit na yi ma barka da sallah. Iliyasu Bukama na Aniya na yi ma barka da sallah. Ibrahim Tamalata na Sa'adiya barka da sallah. Haruna Tamalata na Hadiza da Bebe gaishe ka. Buka Tamalata na Zayi da Zainabu, Ahmad Tamalata na Sakina na yi barka da sallah. Salutar Sabade na Atika na yi barka da sallah. Isotar Sabata na Fatima na yi barka da sallah. Hasanatar Sabata yaro mai zamani gare ka. Tayartar Sabata angon Aisha barka da sallah. Ibrahim Gifon na Zainabu ne barka da sallah. Idris Gifon na Aisha da Rabi ne barka da sallah. Hagali Gifon na Aisha ne barka da sallah. Imadu Gifon na Aisha ne barka da sallah. Hambuka na Rabia Samo ne barka da sallah. Zaka ne Amina Umma Hima barka da sallah. Umar ne Amina Hawa ne barka da sallah. Muhammad ne Amina Hafsat ne barka da sallah. Ismail ne Amina Rakiya ne barka da sallah. Bashir Titwilita Nijar na yi ma barka da sallah. Musa Love Fatima na yi ma barka da sallah. Mami masoyin Zainab gaishe ka. Shaf Arafat ka dai barka da sallah. Ya'u angon Shamsiya warau barka da sallah. Isa ka so mai san ka da lumfunai barka da sallah. Ato baban Sa'adiya da lumfunai barka da sallah. Akimu dan Hajiya ta ku sanai barka da sallah. Naziru baban Hadi ba gaine barka da sallah. Hamma angon bara idan lai barka da sallah. Dan ko sori kan bado ne barka da sallah. Asuman dan Alhaji da lumfunai barka da sallah. Maruwa kalle ne barka da sallah. Ila zango dan gada ne barka da sallah. Kefi kalle ne barka da sallah.
sabi sawaga kalle ne barka da sallah Ilyasu na Maryam kalle ne barka da sallah Jahar Abbo na Rakiya ne barka da sallah Farida Saudiya na yi miki barka da sallah Nana Saudiya na yi miki barka da sallah Lawisa Saudiya na yi miki barka da sallah Fatima Saudiya na yi miki barka da sallah Maryama Saudiya na yi miki barka da sallah Latifa Saudiya na yi miki barka da sallah Sale uba gidan iyela ne barka da sallah Gurin masoyan auta yan ji gaishe ku Zakariya auta masoyin auta yan jibo Barka da sallah, barka da sallah Barka da sallah maza mata gaishe ku